Nadia, Nura, kai in ci abin da muke tunani ya faru. Ka ga mana mana. Bayan ya dawo da ya riga ya cika mata tsoron nata a mai kuma sai ya koma gidan domin su ma a kan da duk masu cika mata. To da tafi birnin nan domin niyyar cika masa tsoron nata shi ne muka ji ba mu ji tsoron sa ba. Kaga wancan ɗakin ka shiga ciki akwai gado yana nan zaka ganshi lamba tara ka shiga kayi shimfiɗar ka kwanta in ga wanda zai zo ya dame ka kayi hakuri alhamdulillah wannan abin da ya faru ina zo ne in tabbatar da shin wai wannan maganan da ake ta faɗa a gidajen radio ana yaɗa shi da ƴan jaridu gaskiya ne ko kuwa ƙarya ne saboda ka san akasari ƴan gidan radio nan da ƴan jarida waɗansu makareta ne ba sa faɗan gaskiya a wannan lokacin gaskiya ne
yau zan yi tafiya in barki cikin gida sai wata rana in na dawo uwar gida yi mani addu'ar dawowa da lafiya kane na zuciya domin kwai rabuwa da abar so a zuciya Zamiya kai kai dare da rana da dare da safiya sanin rayuwa ta ni gaba daya wayo masoyiya Safiya wayo ni rayuwa Sahib
ba gadawi su mai ado daga Allah Ubangida zinare mai abun guzuri za mu kai gida rabuwa irin da soyayya babu fa'ida rabuwa da ke babbar illa ce a zuciya wayo ni sahiba amma ganin ma dai wa alaikum assalamu yau ke ne a gidan wallahi yawa ina lafiya dai ko lafiya kalau nur ya gaciya ba gaciya lafiya ya su mama lafiya lafiya yau na ganki ba an nuri a fuskar naki kazo ko dai akwai matsala ne wallahi yayi nura mama ne ta aike ni a'a ta aiko ki in ce dai ba jikin sadikan ne ya tashi ba a'a kace ta ga alamu ne a cikin cutar nan tana tunani akwai matsala a gurin ni ma kaina naji a jikina dan bamu dade magana da su a Aliko ba nace musu ni kam ya kamata ya zama lalle dole in je birnin nan saboda hankalina ba a kwance yake ba saboda haka yanzu haka ina shirye-shiryen ku shiga birnin nan saboda in je in tabbatar da me yake matsala saboda haka ki bata hakuri kin ji ko ki ce mata ni ma ina shirye-shiryen zuwa birnin nan ne yawa ki bata hakuri ki kwantar mata da hankali saboda idan tana cikin wani hali yanzu nan ba mu san ya za mu saka mu ba ba mu da wani gata yanzu in ba ummu ba ko ba haka ba yawa kin ji ko ki kwantar da umma hankali kin ji ko insha Allah zan je birnin nan da ba jima ba ina ne ina shirye-shirye kin ji ko yawa yawa ga wannan barin diban maki sai ki kai masa umma su jiga yawa a ya tsinke sai a sa ya bushe ko yawa aha yawa amin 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 a gode ko yawa gaishe mun da ita da Allah yawa ina nan zuwa gidan ni ma yawa Allah sarki hai Allah akbar rayuwa kenan baba akwai matsala yar yan ma ga abin da yake faruwa mahaifiyar ma gashi ba lafiya ita kuma maman ko hankalinta ba kwance ba ga kanwon ma su ma hankalinta ba kwance ba abokanai ma su ma hankalinsu ba kwance ba saboda babban aminin su ga halin da yake ciki Allah kai mana maganin laluran da yake zuciyar mu wannan jami'in da kwallo so kake muka ba haka wani sa kai tutu ba an dawo mun da gida sai na fara tausayin su ban fasa irin halin da za ka jin magana ko
gashi an haihu bana gida an samu karuwa an haihu.